zuciya ke na ba kyautar ko'ina. A duk wani sauyin zamani ƙaunarki na sabunta a rai, a mafarki ko kuma zahiri ke zana saka in har da rai. Makasudi so ne sannadi ba mai sawa mu rabe kwarai, bayan ke ba wata na faɗa sai Allah kin ga uba da ɗa. Idan so ya zama gaskiya to ba za mu rabe ba komai wuya. To amana ga kai na rike inji yarinya ya ta gari. Zan faɗa a gida in faɗa waje in faɗa wa dukan jama'ar gari. Ga zaɓi na kuma ta ɗaya tunda na nuna ta a zahiri. Ashe da sanki na gane na daga daraja ta yau ta bar zuba. Idan an ce in bincika duniya ba zan ga kamar ki ba. Hayya. Kama hannu na rike masoyiya ban gajiya domin ki ne. Zana jure duk nisan tafiya indai zana gurin ki ne. A soyayya hayya da ke na fara kin jiya. Matso kusa zauna bisa yau zan tisa. Kalaman nan da kika yi mini su ban ji irin su ba duniya. Kalaman nan da kika yi mini su ban ji irin su ba duniya. Masoyiya da sanki iya wuya, ke na ba kyautar ko'ina.